bani san shi, tun da maɗiya ta mulki ina cire mini haushi. Faji makina da kirki ko da ke ce numfashi, dan so na rayu da ke yarinya mai kunya. Mai sansanyar murya yana da mini bawa, ga ta kunke da daidai cikin sakwai wata kawa. A ce duniya nan ta waje na Fatima ce zan baiwa, Fatima Zara yar Laro.